gata, ki killace ta, ki mata gata, masoyiyata. Ƙaunar ki ce ta shigan bana sukuni, shin mai dalilin hakan hakimin bayani? Aminiyata, jinin jikina, zuciyata tana miki marhaba, sai da ke komai nauke ce gaba. Masoyiyata ke ce mamallakin komai, sarauniya kike ko na kiran ki ba komai. Kin zama ni na zama ke mai san ki zayan ji mai biya wuya ya bambarin ki san ki yayi min so da so da soyayya, kin mini soyayya, soyayya, kin bani soyayya, soyayya, kin mini soyayya, soyayya, kin bani soyayya. Ina neman izini gare ki kimin lamuni, na je birnin zuciyarki na kwanta ko bashin fiɗa, inda rabo wata rana cikinta na zama saraki. Ko babu ruwa ba abinci zan zauna in yau jiranki, ki zo mu zauna na miki fira na soyayya. Ki je ina son ki taran da na fara ganin ki masoyiya, na kasa zama na kasa tsaye na sake a zuciya. Ke nake gani ko na rinsa idanu. Kamar wasa zuciya kin ka shigo wasa, kin cinye wasa, sannan ke ce ki ka ɗau gasa. Gasar zuciya wacce cikinta akwai yasa, ke ce zaɓina, ke ce wacce na alkinta. Na baki da kan ƙauna duk domin ki zamo tawa, masoyiya duk domin ki zamo tawa.